sun daɗe tsawon lokaci. Ƙwarai. Wasu har suna cewa sun kusa kaiwa shekara 40. 40. To ni tambaya ce tawa. A cikin wannan tsawon lokaci da Abba yake tare da Kwankwaso, ya yi masa SA ne ko PA ko menene? Ya yi masa commissioner? Har ya zo ya banƙara ya yi masa gwamna. To ni tambaya ta a nan shi ne, idan suna tare shekara 40, shin kai Abba me isa kai ta haƙuri duk wannan shekara 40 ɗin nan? Baka taɓa cewa mai girma Kwankwaso azzalumi ne yana zalunta ka ba sai da ya ɗora ka gwamna. Ka zama gwamna, ya zamana cewar Allah a wannan lokacin kana tunanin kai ne yanzu a kansa. Sannan ka san shi azzalumi ne. Wannan tambaya ce. Tambaya ɗaya kenan. Tambaya ta biyu. Abba daga gidan malamai. Ka gane? Ya san Allah. But akwai bambanci tsakanin sanin Allah da amfani da abin da Allah ya ce. Inda na fara sanin Abba na da matsala shi ne lokacin da kotu ta bar masa, ta tabbatar da shi akan mulki. Bai ce alhamdulillah ba sai ya fara gode wa Tinubu. Na saurare shi da kunnena, na gan shi. Farkon maganar shi. Farkon maganarsa sai ya miƙa godiyarsa ga Tinubu. Ya manta cewa Allah ne a cikin hikimarsa da ƙahariyarsa ya sa aka bar masa. So daga ran da ka bar Allah, Allah ya barka.